as life goes on, I'm starting to learn more and more about responsibility. And I realize that everything I do is affecting the people around me. Malam mai shago? Malam gaye ya kai ni. Duba min indomi da Allah. Akwai cherry? Malam baka da cherry. Ka faɗi min ainihin abin da kake so. Na Malam kana da taliya Dangote? Okay, taliya Dangote. Taliya Dangote. Kai bai shi duba min sabulu gif. Yalla duba min cherry da ba. Sabulu gif. Duba min sabulu gif. Because ga wani madara can mai kwakwa. To, gashi. Malam kai ina ga shagon nan naka ba komai kawai. Ba komai tun da ni na da kai ka kura ubani. Sai an jima. Barka kai daidai yau. Kai zai sha fanta. Lalle bari mu fara aiki da fanta. Baba, me ka samu wani ne? Ai wani su kayayyaki ne nan da zai dan samu nan. Ka san gari yayi gari. To mai za ci da ni yayi. Bariya ta Ba za ka ci da ni ba, abokin ka ne ba. Wa? Isko ne ba. Waye isko? Baka san shi ba? Ai wannan ba ko ma waye ne ai. Baba ka kalla ba isko ne ba. Waye wani isko? Ku ɗauko min ɗan iska, garin kwaki gwangwani uku, ku ɗauko min ɗan iska. Ku ci uwar shi anya.